اللهم يا ألف صل وسلم على بائن ونقطته وشكلته صلاة تؤلف لنا بها يا واحد يا أحد القلوب وتفتح لنا الأبواب المغلقة بسر الألف والباء ونقطة والشكلة يا ذا الجلال والإكرام. Assalamu alaikum yan uwa, za ku saurari wannan kasidar ne daga bakin dan wanku almajirinku a cikin soyayyar ma'aiki alayhi salatu wassalam, wato Abubakar dan soyayyar ma'aiki. Sai sunan wanda ya dau nauyin wannan kasidar shine Abu na shaku Allah ka kai shi rauda ta ma'aiki alayhi salatu wassalam tare da mu baki daya. Ku biyo mu ta nambar waya kamar haka 090 33 93 6404. Sayyidil kulli mai gida tajul isi annabi, sayyidil kulli mai gida tajul isi annabi. Abinci na yau da kullum Allah Ubangiji, yau ma gani na zo dan yanwa nake ta ji ma'anar son Muhammadu Allah kamun miji. Yan ruhi da jasadi mu mafakar Muhammadu, hasken rai da zuciya. Sayyidil kulli mai gida tajul isi annabi. Ya Allahu kai ruwan tsira har da sallama gun shugaba a nan ƙasa, jagora a can sama mijin sayyada Khadijatu baban Zara Fadima. Kasa halin Muhammadu har sahabu ki gudu na rike son su tun jiya. Sayyidil kulli mai gida tajul isi annabi. Kafin in wuce ciki zan gaishe da auliya shakti jane jiyali da ku ne mu ka tutiya. Shakbar hama kaulahi sa magiya hawan gaya. Domin ka faɗa mana da son manzo Habibu na ke rayar da zuciya. Sayyidil kulli mai gida tajul isi annabi. Salamu alaika shugaba hasken Rabbu wahidu, salamu ala farin gani na rike son ka sayyidu. Salamu alaika annabi yarda da ni Muhammadu. Ya Muhammadu shugaba yarda na ganka mujtaba ko a cikin mananiya. Sayyidil kulli mai gida tajul isi annabi. Ya masanin ubangiji raina kai yake hari, dan haraka amanta da ni na sai da hadari, domin da kai ne najiyin ya muhashari. Mausulun a babbari ni fa yabon ka bambari ko bani a duniya. Sayyidil kulli mai gida tajul isi annabi. Ya mafaka a duniya malabar kaunu lahira, kowa kai yake ta a sauraro mu da tira. Na ji har ulu azami suna aka san ka shakira.